na ji wani shi kuma yana cewa ai in aka ce tunda aka kori Amerika sai an yi nadama. Nan kuka zamana a conference national kuka kori alqur'ani kuka ce ba kasar shi bace, kuka kori musulunci kuka ce nan Niger ba kasar musulunci bace, ku ba ku yi ba nadama sai mun kori dan Daudu muka yi nadama, dan mun kori arne dan luwadi muka yi nadama, dan mun kori kafiri za mu yi nadama. To na rantsai da Allah malam barkaji billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsai da girman Allah da babu abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Kar ku dauka akwai wani abu na sharri da zai iya samun mu daga wannan turai din, babu shi. Mun rantsai muku da girman Allah ba su isa samar da wani sharri ba. Dalili mun rigai mun dogara ga Allah, ban mu dogara ga Allah mu raka jin shakkar wani dan iska mutsiyaci ya mana barazana. Menene Allah yake gaya mana? Sanda mutane suke ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu ai waɗannan mutanen duniya ta mai da Niger saniyar ware, nan Najeriya ba ta yi da Niger, wannan makwabta yan Benin ba ta yi da Niger, Cote d'Ivoire ba ta yi, Senegal ba ta yi, wane ne ma bai yi, ga kuma Faransa, ga su kansu tarayyar Turai, ga kuma ma Amerika ta shigo ciki, sun taru ai sun mana yawa. A'a, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai Allah ya ishe mu. Idan da za a share waɗannan kasashen da kake faɗi a doron duniya mu ba za mu mutu ba su. Kuma idan da aka ce kar mu ƙara gaisawa da su to ba abin da zai rage a rayuwar mu. Dukka a ce waɗannan kasashen su ce sun tattaru ba sa ganin san ganin mu a duniya. In Allah yana son ganin mu a duniya sai an gan mu. Dan haka nan kar ku yi tsammanin wai idan kai kana da siƙa da arnamu muna da siƙa da Allah, mun rantse da Allah, mun kuma yi imani da Allah, billahi lazi babu abinda waɗannan arna za su iya mana ko shugabanninmu. Sai Allah ya raba su da ƙasan nan ƙasƙantattu wulaƙantattu. Dole he sun saddaka sun dawo sun ce suna neman arziki a ba su dama su yi aiki, a ba su dama, amma ba su zo ba a matsayin suna tada karan hanci da nihin zalunci. Wai kawai Amerika rubutu wata yo takarda kawai ta aiko ga mutane na nan, sojoji na da mutane na fara hula za su je muku. Idan suka je muku, wato dukkanin su za ku yi musu mu'amala irin mu'amala ta diplomasiya. Ka san mu'amalar diplomasiya ko? Mu'amalar diplomasiya idan ko mutum aka kashe ba za a mishi shari'a ba. Jami'in diplomasiya ko ya kashe mutum a ƙasa ba a mishi shari'a, ba a kama shi, kuma ba a buɗe kayan shi, kuma ba a binciken ina zaya, kuma ba a bincika motar shi, kuma ba a binciken da wa yake mu'amala. To haka aka ba da dama dole su zo a haka suka zo. Me suka zo da shi ba a sani ba, me za su yi ba a sani ba, me suke ɗauka ba a sani ba, me suke kawowa ba a sani ba, da wa suke mu'amala ba a sani ba. Sharaɗi na biyu, idan suka zo za su yi tsari system na communication ɗinsu baya haɗe da system na communication ɗin Niger. Da haka koda suna waya ba mu da izinin mu iya jin me suke cewa da wa suke waya, bai da alaka da tamu. Sannan kuma duk kai kawansu da kayansu da wane ne ɗinsu babu abin da za su zo su biya wa duwan komin nauyin kaya, babu duwan. Sannan bayan babu duwan, in jirginsu ya zo ya sabka ko ya tashi ba za mu bincika ba. Sannan kuma idan suna so kayan su je can ko can, dole Niger ta ɗauki nauyin wannan kuɗin ta biya a musu yayi tasarrufin kada daga can zuwa can, amma ba tare da mun san me ake yi ba. Da Allah, menene bambancin shi da mulkin mallaka? Idan mulkin mallaka shine ka taho gidan mutum ka zamana ba izinin shi, kuma daga ƙarshe ka ce kai za ka raka ba da umarni a gidan kun bai da ikon yayi magana, shine mulkin mallaka. Yaya Amerika za ta zo kawai nan da shekaru 10 bayan mun daɗe a cikin bauta mun sami yanci, Amerika kawai ta rubuto takarda ta ce ta maida mu bayi, kawai wani mutum ƙwaya ɗaya ya sa hannu ya ce shi ya gamsu? Yanzu to in mutum ƙwaya ɗaya sa hannu kuka zo kuke azabtar da Niger, to mutum ƙwaya ɗaya sa hannu ya ce kusan inda dare mu.
ba shi kenan ba wancan kunyar da in ya sa hannu ta shiga ai ba kai abin asambilan Nijar ba ko mutum ɗaya ne ya sa hannu kuma ba ku yarda ba in wani mutumin ya sa hannu kamar shi ƙarya kenan da haka dole ne Amerika a tahi kuma dole ne a rungumi talauci ai hakuri mu ma mun sha wannan kuma ku je ku dandana farai kwa